A wannan Juma'a 25 ga watan Muharram shekara ta 1448 Hijiriyya, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Yuli shekara ta 2026, Sheikh Dr. Usama Khayyat shi ne ya gabatar da huɗuba tare da jagorantar sallar Juma'a a masallacin Harami da ke Makka mai alfarma. Huɗubar ta wannan makon ta mayar da hankali ne akan babbar ni'imar da Allah ya yi wa bayinsa muminai. Ma'iyyar Allah, wato kasancewar Allah tare da bayinsa cikin taimakonsa, kariyarsa, kulawarsa da shiryarsa. Daga cikin muhimman abubuwan da huɗubar ta ƙunsa akwai ma'anar ma'iyyar Allah ga muminai, darussa da ke cikin hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yarda, hanyoyin da mumini zai samu ma'iyyar Allah da taimakonsa. وبالله تزول الهموم والغموم والأحزان فلا هم ولا غم ولا حزن مع الله. ألا فالتثقوا عباد الله بمعية الله التي جعلها الله لمن اتقاه واتبع سبيله وآثر رضاه فأخلص له الدين وأحسن العمل. وصدق سبحانه إذ يقول: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.